Skylight Media 101 labaranmu na yau tare da ni Asma'u Salihu Yawuri. Yau muna Litinin 27 ga watan Yulin shekara ta 2026 wanda ya daidai da 12 ga watan Safar shekara ta 1448. Ga kanin labaranmu na yau. Nama ta halarci tattaunawa tsakanin gwamnatin tarayya da kamfanin Etihad Airways kan dawo da zirga-zirgar jiragen sama tsakanin Najeriya da haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Harkokin siyasa sun ƙara ɗaukar zafi yayin da shirye-shiryen zaben 2027 ke ƙara kankama. Tawagar Najeriya na ci gaba da neman ƙarin lambobin yabo a gasar Commonwealth ta 2026 da ake gudanarwa a Glasgow. Ga cikakkun labaranmu na yau. Gwamnatin tarayya na ci gaba da ƙarfafa dangantakar harkokin sufurin jiragen sama da ƙasashen duniya domin bunƙasa tattalin arziki da sauƙaƙa zirga-zirgar fasinjoji. A wani muhimmin mataki na cimma wannan burin, manajan darakta kuma babban jami'in hukumar kula da sararin samaniyar Najeriya wato nama, injiniya Faruk Ahmad Umar ya halarci wata ganawa ta musamman tare da ministan jiragen sama da raya harkokin sararin samaniya Festus Kiyamusan da tawagar kamfanin Etihad Airways na haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Usman Bello ya aiko muna da cikakken rahoton. Manajan darakta kuma babban jami'in hukumar kula da sararin samaniyar Najeriya injiniya Faruk Ahmad Umar ya halarci wata muhimmiyar ganawa tare da ministan sufurin jiragen sama da raya harkokin sararin samaniya Festus Kiyamusan da tawagar kamfanin jiragen sama na Etihad Airways daga haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Ganawar ta tattaro manyan masu ruwa da tsaki a fannin sufurin jiragen sama inda aka tattauna kan karfafa alakar harkokin jiragen sama tsakanin Najeriya da kuma haɗaɗɗiyar daular Larabawa tare da shirye-shiryen dawo da zirga-zirgar Etihad Airways tsakanin Najeriya da birnin Abu Dhabi wanda ake sa ran zai fara a cikin rubu'in farko na shekara ta 2027. Tawagar Etihad Airways ta samu jagorancin babban mataimakin shugaban kamfanin mai kula da harkokin sufurin jiragen sama na ƙasa da ƙasa da kuma hulɗa da gwamnatoci Captain Khalid Humaid Al-Ali. Sauran waɗanda suka halarci taron sun hada da babban sakatare a ma'aikatar sufurin jiragen sama da raya harkokin sararin samaniya, darakta janar na hukumar NCAA da kuma manajan darakta na hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta Najeriya da sauran manyan jami'an gwamnati. Tattaunawar ta jaddada ƙudurin gwamnatin tarayya na farfaɗo da sufurin jiragen sama na ƙasa da ƙasa da kuma bunƙasa harkokin jiragen sama a Najeriya. Halartar injiniya Faruk Ahmad Umar ta sake nuna ƙudurin hukumar nama na ci gaba da marawa gwamnatin tarayya baya wajen tabbatar da ɗorewar tsarin kula da zirga-zirgar jiragen sama tare da inganta ci gaba a fannin sufurin jiragen sama a ƙasar nan. Daga birnin Kebbi, Usman Bello, Skylight Media 101. A wani muhimmin mataki na yaƙi da ayyukan ta'addanci da tabbatar da adalci, babban kotun jihar Kebbi ta yanke hukuncin ɗaurin shekaru 14 ga wasu mata guda 3 bayan samun su da laifin taimakawa 'yan bindiga da kuma kasancewa mambobin ƙungiyar masu aikata laifuka. Hukuncin na zuwa ne yayin da hukumomi ke ci gaba da ƙara matsa kaimi wajen daƙile duk wasu nau'o'i na goyon bayan nau'in ayyukan 'yan bindiga a jihar. Wakiliyarmu Asma'u Salihu Yawuri ta aiko mu da cikakken rahoton. Babban kotun jihar Kebbi da ke zamanta a birnin Kebbi ta yankewa wasu mata 3 hukuncin ɗaurin shekara 14 kowace bayan samun ta laifin haɗa baki wajen aikata laifi, taimakawa masu laifi da kuma kasancewa mambobin ƙungiyar 'yan bindiga. An yanke hukuncin ne bayan shari'ar da aka musu kan zargin kaiwa 'yan bindiga da ke aiki a ƙaramar hukumar Shanga kayan abinci, abubuwan sha da sauran kayayyaki. Da yake yanke hukunci, mai shari'a Hassan Shehu Kuiwa ya ce masu gabatar da ƙara sun tabbatar da tuhumar da ake wa Jamila Sule, Ramatu Habibu da Zara'u Abdulkarim ba tare da wata shakka ba. Kotun ta wanke Aisha Abubakar wadda ita ce mutum ta farko a cikin waɗanda ake tuhuma bayan ta yanke hukuncin cewa idan da aka gabatar ba isa su tabbatar da laifin aikata laifi a kanta ba. Masu gabatar da ƙara sun bayyana cewa laifukan sun fara ne a ranar 14 ga watan Disamba shekara ta 2023 a dajin Sabon Gari da ke karamar hukumar Shanga, inda aka ce waɗanda aka samu da laifin sun kai wa 'yan bindiga kayan abinci ne domin kwalba da tabar wiwi. A yayin shari'ar, kotun ta amince da bayanan da waɗanda ake tuhuma suka bayar, waɗanda aka rubuta da Turanci tare da fassara su zuwa Hausa a matsayin hujja. Daga bisani,
mai shari'a Gwiwa ya same su da laifi da dukkan tuhume-tuhumen da ake musu tare da yankewa kowace hukuncin ɗaurin shekara 14 bisa tanadin dokar Penal Code ta jihar Kebbi ta shekara ta 2021. Daga birnin Kebbi, Asma'u Salihu Yawuri, Skylight Media 101. Barkanmu da zuwa cikin labaran kasuwanci. A yau za mu kawo muku muhimman abubuwa da suka faru a fannin tattalin arziki da kasuwanci a Najeriya, inda ake ci gaba da samun sabbin jarin zuba jari, bunkasa kasuwar hannayen jari, faɗaɗa ayyukan makamashi da ake ɗauka domin ƙarfafa harkokin kasuwanci da hada-hadar kuɗi. Ga cikakken rahoto tare da Aisha Bashir Tambuwal. A ɓangaren kasuwanci da tattalin arzikin Najeriya yana ci gaba da samun ci gaba, inda matatar man Dangote ta samu ƙarin hannun jari na kamfanoni masu zaman kansu da ya kai dala biliyan 2.5 domin faɗaɗa ƙarfin tace ɗanyen mai daga ganga 650 zuwa ganga miliyan 1.4 kowace rana nan da shekarar 2028. Ana sa ran wannan jarin zai ƙara bunƙasa tace man fetur a cikin gida, rage dogaro da shigo da man fetur daga ƙasashen waje tare da ƙara yawan kuɗaɗen shiga da kuma musayar kuɗaɗen ƙasashen waje. A ɓangaren makamashi kuwa, hukumar samar da wutar lantarki a karkara ta Najeriya ta bayyana cewa ƙasar ta jawo jarin da ya kai kusan dala biliyan 2 domin aiwatar da ayyukan hasken rana tare da faɗaɗa samar da wutar lantarki da kuma samar da guraben ayyukan yi. Haka zalika ƙungiyar kasuwar hannayen jari ta Najeriya NGX Group ta sanar da samun ribar a karon farko a cikin shekarar nan tare da ayyana rabon riba na naira 1.30 kan kowace haja, abin da ke nuna ƙaruwar amincewar masu zuba jari. Rahotannin masana'antu sun kuma nuna cewa Najeriya ce da mafi yawan kwastomomin bunƙasawa a nahiyar Afirka sakamakon faɗaɗa ayyukan hada-hadar kuɗi ta zamani da kuma ƙaruwar amfani da fasahar banki. A wani ci gaba kuma, kasuwar hannayen jari ta Najeriya ta fara amfani da tsarin T+1 wanda zai baiwa masu zuba jari damar karɓar kuɗinsu cikin gaggawa bayan kammala cinikin hannayen jari. A ɓangaren sadarwa kuwa, kamfanin sadarwa na Airtel ya samu ƙaruwar kuɗaɗen shiga da kusan kaso 30.3 cikin 100 sakamakon ƙaruwar amfani da ayyukan hada-hadar kuɗi ta wayar salula. Shi ma bankin Access ya ƙaddamar da sabon tsarin hada-hadar kuɗi ta yanar gizo domin sauƙaƙawa ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa samun ayyukan banki da tallafin kasuwanci. Hukumar RIA ta kuma bayyana shirinta na samar da masana'antun ƙera kayayyakin hasken rana masu ƙarfin megawatt 3.7 domin ƙara bunƙasa samar da makamashi mai inganci a Najeriya. A ɓangaren kasuwancin yankin Afirka kuwa, bankin Citi ya buƙaci ƙasashen yammacin Afirka su ƙara ƙarfafa kasuwanci a ƙarƙashin yarjejeniyar kasuwanci ta nahiyar Afirka. Tana mai cewa hakan zai buɗe sabbin damammakin zuba jari da cinikayya. A wani labarin kuwa, ƙasar Jamus ta sake jaddada ƙudurinta na faɗaɗa kasuwanci da zuba jari a Najeriya bayan ƙaruwar cinikayya tsakanin ƙasashen biyu a cikin shekarar da ta gabata. Daga birnin Kebbi, Aisha Bashir Tambuwal, Skylight Media. Barkanmu da zuwa cikin labaran ƙasashen waje. A yau za mu kawo muku muhimman labarai daga sassa daban-daban na duniya, inda za mu yi duba kan sabbin matakan diflomasiyya, yunkurin samar da zaman lafiya, ayyukan agajin jin kai, kalubalen tsaro da kuma sabbin ci gaban tattalin arziki da ke tasiri ga kasashen duniya. Ga cikakken rahoton tare da Halimatu Bashir Ibrahim. Kasashen duniya na ƙara zage dantse a harkokin diflomasiyya da agajin jin kai, yayin da kalubalen duniya ke karuwa. Yunkurin samar da zaman lafiya a duniya na ci gaba da samun karbuwa, yayin da Amurka da Iran suka kwashe rana ta biyu a jere ba tare da kai wa juna hare-haren soja ba. Wannan na ƙara ingiza fatan komawa teburin tattaunawa domin rage tashin hankalin da ke addabar yankin gabas ta tsakiya. A zirin Gaza kuwa, Isra'ila ta sanar da dakatar da ayyukan soji na ɗan wani lokacin a wasu yankunan domin baiwa ƙungiyoyin agajin jin kai damar kai kayan tallafi ga fararen hula, yayin da damuwa ke ci gaba da ƙara ƙaruwa kan halin da al'umma ke ciki. A nahiyar Turai,
Ƙasashen Spain da Faransa na ci gaba da fama da mummunar gobarar daji, inda dubban mutane suka bar gidajensu saboda gobarar da ke ci gaba da yaduwa sakamakon tsananin zafi. A ƙasar India, Firayim Minista Narendra Modi ya sanar da shirye-shiryen sake fasalin tsarin jarabawar ƙasa bayan zanga-zangar da ta ɓarke kan zargin sata takardun jarabawa da kuma rashin aikin yi tsakanin matasa. A Jamus kuwa, jami'an tsaro sun tabbatar da kashe mutumin da ake zargi kai harin mota kan mahalartar bikin Berlin Pride, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutum 10 tare da jikkata wasu da dama. A ɓangaren tattalin arziki, shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da cimma yarjejeniyar kasuwanci ta farko tsakanin Amurka da Tarayyar Turai, wanda ake sa ran za a ƙara haɓaka cinikayya da rage takaddamar kasuwanci tsakanin ɓangarorin biyu. A wani ci gaba, ana sa ran shugaban ƙasar Lebanon Joseph Aoun zai kai ziyara a birnin Washington domin tattaunawa da jami'an Amurka kan batutuwan tsaro, tattalin arziki da dangantakar ƙasashen biyu. Haka kuma, takaddamar diflomasiya ta ƙara tsananta tsakanin Iran da Ukraine bayan rahotannin wani harin da ake zargin an kai wa wani jirgin ruwan Iran a tekun Caspian. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya, Antonio Guterres, ya yi kira ga ƙasashen duniya da ta ƙara tallafawa ƙoƙarin sake gina ƙasar Siriya tare da faɗaɗa ayyukan agajin jin ƙai domin taimakawa al'ummar ƙasar. A nahiyar Afirka ta tsakiya kuwa, hukumar lafiya sun ƙara ƙaimi wajen daƙile ɓarkewar cutar Ebola a wasu sassan jamhuriyar demokuraɗiyyar Congo da Uganda, yayin da hukumar ƙasa da ƙasa ke ci gaba da ɗaukar matakan daƙile yaɗuwar cutar. Daga birnin Kebbi, Halima Bashir Ibrahim, Skylight Media 101. Masoya wasanni barkamu da wannan lokaci. Najeriya na ci gaba da nuna bajinta a manyan gasa na duniya, musamman a gasar Commonwealth ta shekara ta 2026 da ake gudanarwa a birnin Glasgow na kasar Scotland, inda ake sa ran 'yan wasan kasar za su kara yawan lambobin yabo bayan fara wasannin guje-guje da tsalle-tsalle. Haka kuma ana ci gaba da fafatawa a gasar volleyball ta matasa ta Afirka, yayin da kasuwar saye da sayar da 'yan wasan kwallon kafa a Turai ke kara daukar zabi gabanin fara sabon kakar wasa. Ga cikakken rahoton wasanni daga Zakariya M. Tukur. Tawagar Najeriya na ci gaba da kokarin ƙara yawan lambobin yabo da ƙasar ke samu a gasar Commonwealth ta shekara ta 2026 da ke gudana a birnin Glasgow da ke ƙasar Scotland. Yayin da aka fara gasar wasannin guje-guje da tsalle-tsalle, Najeriya ta samu ƙarin nasara bayan da ɗan wasan ɗaga nauyi Edidiyan Omowafiya ya lashe lambar zinari a rukunin maza mai nauyin kilo 71. Haka kuma ɗan wasan fara fawa lifting Rilwanu Idris ya kafa tarihi inda ya zama ɗan Najeriya na farko da ya lashe lambar zinari a gasar fara power lifting ta maza a tarihin gasar Commonwealth. Yanzu hankali ya koma kan gasar wasannin guje-guje da tsalle-tsalle, inda fitattun 'yan wasan Najeriya ke shirin fafatawa domin neman ƙarin lambobin yabo. Daga cikinsu akwai Temitupe Adesina wanda za ta fafata a wasan tsalle mai tsayi, da kuma Ela wata za ta fafata a tserin mita 400. A wani ci gaba kowa, tawagar gasar ƙwallon volleyball ta Najeriya 'yan ƙasa da shekara 18 za ta kara da ƙasar Libya a wasannin dabda kusa na ƙarshe na gasar volleyball ta Afirka ta matasa, inda mai nasara za ta kai wasan kusa da na ƙarshe. A fagen ƙwallon ƙafa kuwa, 'yan wasan Najeriya da ke taka leda a Turai na ci gaba da jan hankalin manyan ƙungiyoyi, yayin da kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ke ci gaba kafin fara sabon kakar wasa. Jami'an wasannin sun bayyana ƙwarin gwiwar cewa Najeriya za ta samu ƙarin lambobin yabo a wasannin guje-guje da sauran fannoni, yayin da gasar Commonwealth ta shekara ta 2026 ke ci gaba a Glasgow. Daga birnin Kebbi, Zakariya M. Tukur, Skylight Media 101. Da wannan ne muka kawo ƙarshen labaranmu na yau Litinin, inda muke 27 ga watan Yulin shekara ta 2026, wanda ya da 12 ga watan Safar shekara ta 1448. Inda ni Asma'u Salihu Yawuri na gabatar muku da labaranmu na yau. A madadin darakta da ma'aikatan Skylight Media 101, ku kasance cikin ƙoshin lafiya.